gagarar musa da Allah wanda shi mataimaki ba shi agun sajalla shi ne kadai ake wa bauta da sallah don shi ya sanya nuri a cikin jikina Baban Fatima na Allah Muhammadina annabi Muhammad a daga hannu sama a tafa annabi Muhammad yanzu ba jima wannan ba amma kamar sai nisa gaskiya duk da na ce juya speaker nawa ya Allah dubin salati da dubin salati a ragunan Muhammad madarin tamani gari mai harami shi ne cikin halitta ya zamo imani alaika sa sahabbai da shehunana da sai kai ubangiji na duka na wurinka kai ne mabudin da wannan babu shakka